ɗazu-ɗazun nan ake gwada wani ɗan tsirin makamai wanda duniya an kana da su sai an ji tsoronka. To yanzu Nijar ta mallake su, wasu ƙazamman makamai ne wanda mu da kuɗin ba mu iya sayan su, ba mai sansu da kuɗin. Don haka wannan zai sa in ɗan yi wata magana kan wannan ƙasar tamu, halin da wannan ƙasar tamu ta shiga ta maƙiya. Kaga an dage an yi ta addu'a ko sai aka mai da kai ga Allah, sai aka kama Allah. Mun gane ko aka kama Allah, addu'a ba ji ba gani. Babu wani abu da muka dogara da shi Nijar in ba addu'a ba. Kakka ce akwai wani abu, babu. To kuma da muka rungumi Allah, kuma sai Allah ya kamun wani agaji. Ɗazu-ɗazun nan ake gwada wani ɗan tsirin makamai wanda duniya an kana da su sai an ji tsoronka. To yanzu Nijar ta mallake su, wasu ƙazamman makamai ne wanda mu da kuɗin ba mu iya sayan su, ba mai sansu da kuɗin mu. Ɗazu na gansu na ce to ko dai Nijar ta waɗa da duniya, da duniyar ne za ta waɗa. Kaga wannan agaji ne na Allah, agaji ne na Allah. In cewa muka yi a bamu wannan makamman, ba a bamu su, kuma ba mu iya sayan su. To amma da muka koma ga Allah, Allah ta'ala, tunda su waɗanda suke maƙiyanmu ne, su ba san Allah ba amma sun san makami, to kuma sai Allah ya arzuta mu da abin da zai jiya masu tsoro. Don haka kan mai ƙasa a gwiwa, kan mai dibin waɗannan ƙasashen sun ƙyale mu ba su ƙyale mu ba. Da haka mu dage da addu'i zundun, mu dage da addu'i. Ita musiba ba ka cewa sai in ta zo sannan kai addu'a, in ta zo ma